الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم alhamdulillah yau ma dai kamar kullum cikin zama don tattaunawa akan abin da ya shafi wannan littafi da muke duba na akhlaqul mustafa wanda yau ina jin zama na 13 kenan daga wannan farfajiya ta majmu'u shababu ahbabu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inda alhamdulillahi muke ji daga ɗabi'un da sai dai kawai ga wanda muke ambatawa dama ake samun kalarsu shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda ɗabi'u ne wanda ba wata halitta da za ta iya kwatankwacin wannan face shi. Satin da ya gabata mun karanta cewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine mafi tsananin kunya a cikin dukkanin halitta wa kana shaddan nasi haya'an wa tawadu'an, mafi tsananin kankan da kai. Daga cikin kunya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama la yuthbitu basarahu fi wajhi ahadin. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama baya ƙuri ya kafe mutum da kallo, saboda wannan alama ce ta mutum ba shi da ɗabi'a ta kunya kenan. Daga tawadu'u na ma'aiki muka karanta cewar yaksifu na alahu, yana ɗinki takalminsa, wa yarqa'u thawbahu, yana ɗinki tufafinsa, wa yakhdumu ahlahu, da girma da muƙami na hadaran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, amma kuma yana hidimta ma iyalinsa. Kuma yujibu da'awatul hurri wal abdi, in ɗa ya gayyace sa yana amsawa, haka in bawa ya gayyace shi yana amsawa. Da cewar kamar yadda muke ambatawa tun ranar, yanzu wani taron ma'aiki zaka gayyace shi amma sai ji baka kai muƙamin ya zo gidanka ya amsa maka wannan gayyata ba zai zo ba. Wani saboda ya la'alla garin ku ya mai ƙauye ko shi yasa ba zai zo ba. Wani ya la'alla ji yake yi ba ka da wani irin abubuwan da yake so a tarbe shi da su ko da zai zo. Amma mutuna ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kamar yadda muka ambata ran nan, in ya amsa ma bawan can fa, shi bawa ai bai da gida, ba gidan shi bane ko bawa yana a mahallin ubangidansa ne, amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yakan amsa gayyatar tasa. Gayyatar kuma kala kala, ma'ana gayyata ta abin da ya shafi wani munasaba tashi ce, ko ko gayyata ma kila ta a gayyace ka zuwa wani walima ne ko wannan daga tawadu'u na ma'aiki kenan. To yau kuma karatunmu shine wa yaqbalul hadiyata, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana karɓar kyauta, hadiya, wa yukafi'u alaiha, kuma yana bada tukuici ko mukafa'a kenan, yana bada tukuicin me kyauta da aka yi masa. Wato idan mutum nan shi ma yana ɗaya daga cikin babu na tawadu'u irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da kuma irin yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ke girmama halitta. Irin girmama halitta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake yi da rashin jin kai ko yasa yakan hidimta ma iyalinsa, yasa yakan amsa gayyatar wanda ya gayyace shi. To na daga, in kana so ka fahimci a cikin nan gurin, ka fahimci an yi girman ɗabi'a, to ka tuno wanda kai wa kyautar ya ansa ko girmansa zaka kalla,
yanzu a muƙami irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mawadacin da ya wadata ga barin halitta, dan shi ya wadata ga ubangijinsa, bai da buƙatar komai saɓanin wa ubangiji. An fahimci nufi na, baya da buƙatar wani abu ba ubangijinsa ya wadace sa. In ka tuna irin girman matsayi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a tsakaninsa da ubangijinsa, ko ka kallo wannan sai ka ga to me wani halitta ya kai muƙamin yewa ma'aiki kyauta da shi ma'aiki ansa? Ai sai dai a yi dan me a girmama ka, ko a yi dan a girmama ka da kuma koyar da halitta kankan da kai. An fahimci nufi na. Misalin in ka ba da shi a cikinmu wauta ne, wauta ne, amma yanzu a ce talaka ya yi wa mai sarki kyauta, ko? An fahimci nufi na, da cewar wannan misalin bai kai ba, tun da shi ne sarkin da yawa, ai wasu sun a talakawansa sun fi shi ne kudi, sun fi shi arziki, ko? An fahimci nufi na. Kuma kila abin da aka yi masa kyautar ma shi yana ma da bukatarsa. An fahimci nufi na. Shi yasa wauta ce duk yadda aka masala, in aka yi misalin ba zai bada ma'ana ba. Yanzu a ce dai ka ɗauki kyauta ka kai wa shugaban ƙasa, ta yiwu dama shi shugaban ƙasa yana da me, yana ma da bukatar wannan. An fahimci nufi na. To in ka kallo abin ma a ta haka, abin karatun bai hau ba. Girman ma'aiki zaka kalla da wata tuwarsa a barin dukkan abin da yake wani abu ba Allah ba. Duk wani abin da ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ma'ana in muka ce wadatuwarsa da abin da ba Allah ba, yanzu in abinci ne kai wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kyauta da shi, ma'aiki yakan me ya faɗa da ma hadisi, ko yace inni lastu ka hayatukum, ni ho ba kala ku bane, ko ni ina kwana ubangiji na ci da ni yana sha da ni. An fahimci nufi na. Kaga yana da bukata kenan da wannan, ba shi da shi. An fahimci nufi na. So da haka kaga in kai mai wannan kyautar, kar ka kaddara ko ai cikin bukatar wannan aiki, a'a karamci ne irin na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama sai a karba. Wanda dama ita hadiya din shine aka ce hiya shay'un yaqadumuhu shakhsun li akhar, shine abinda wani ya gabatar da shi game dan uwansa. An fahimci nufi na, biduna maqabilin, ba tare da dan an fahimci nufi na, ma'ana yana buƙatar wani abu ba, kawai wa ta'tabiru ta'biran anil hubbi wal ihtirami, abinda kawai wannan kyautar take fassarawa shine tsantsagwarar soyayya da girmamawa ga wanda aka yi madin, wa taqdiri da kuma jin kaiwa ta abin da aka yi madin. An fahimci nufi na, ba tare da ana buƙatar sai an dawo da kaza da kaza da kaza ba. Amma a karamci irin na hadaran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shi kuma sai ya zama sunna sani, ko in aka yi wannan din sai ya mayar da ni da tukuici, sai in aka tashi ma sai a yi tukuicin dukkan zamu ji. An fahimci nufi na, fiye da abin da ni kai ka kawo, ko abin da ake nufi da al-mukafa'a kuma hiyal ata'u awul jaza'u, shine ma'ana bayarwa ko sakamakantawa, ko ala amalin aw fi'lin muayyanin, bisa wani aiki da aka yi wanda yake bayyananne. Wa hiya muqabilatul ihsani, shine ma'ana kamar sakantawa ga kyautatawa, ko bi mislihi da makamancinsa, aw mi ziyadatu, ko da mi ƙari, wanda dama ita hadaran ma'aiki a dukkan abin da ka yi. Yanzu abin da za mu fahimta shine a irin mukami na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, idan yanzu ni kai min kaza na ce na gode, to ba ɗaya yake da hadaran ma'aiki in ta ce maka na gode ba. Ni yanzu idan kai min kaza na ce maka na gode, to ta yiwu Allah bai gode maka ba. Ka yi min amma ni ka faranta, kaya an fahimci nufi na ko kuma na gode din. Amma ta yiwu da kai min ka faranta, wannan abin da kai min bai faranta wa ubangiji ba da yake na, sannan ubangiji bai me ba, bai yaba ma cikin abin da kai ba. To shi ko idan ka faranta wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama,
to faranta wa ubangiji an fahimci nufi na. In ka ji ma'aiki ya karɓe ka, an fahimci nufi na ko ya yarda da kai, ya gode, ya yaba da kai, to hadarar ubangiji ta yaba da kai, ta gode da kai. So da haka yanzu abin da ka kawo wa ma'aiki ma aka yi maka sakamakon da shi, ya kai ya baka yardar ubangiji. An fahimci nufi na. Ai bai kai mukami ba ko kaga wa aka yi wa kyauta kenan, kai ko kai ka karu, kai ka samu. An fahimci nufi na. Kamar yadda Tirmidhi ya fitar da wani hadisi daga Ibn Hajar da kuma sharikin ya ba da labari cewar daga Abdullahi bin Muhammad bin Aqil wa an Rabi binti Ibn Afra'a qalat, tace ma'ana ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, naje wajen maki tsira da aminci su tabbata gare shi, bi qana'in min rutabin, da wani kamar ka ce kwando, abin da ake taskance ake zuba mi dabino a ciki, ka ce kwano, ka ce ƙwarya, ka ce ƙoƙo, duka irin waɗannan an fahimci nufi na abubuwa, da ɗanyen ne dabino. Wa akhara zagabin, wanda yake ma'ana dabino ne tsaftatacce, an fahimci nufi na ai tsayibin tatacce, ta kai wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kyautarsa. To fa a'atani mil'u kaffihi huliyan, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kamfato cikin hannunsa ya bata na kayan ado, huliyan, na abin da ya shafi awarwaro na gwal, sarƙa, an fahimci nufi na yan kunni, irin waɗannan kayan adam. Au zahaban, ko komi zinari, wanda misali yanzu idan muka kalla dabino kwano ɗaya, ko a yanzu naira nawa ce za ta sayi ma dabino kwano ɗaya? To bashi 3,000 ko? To nawa ne zai sai maka sarƙa kwaya ɗaya ma? Fake-fake mata ko? 36. An fahimci nufi na. Nawa ne zai sai maka awarwaro? Nawa ne zai sai maka kaza? To nawa ne zai cika maka zinari yanzu in ka cika hannunka da shi, nawa ne zai baka? A ji a tambayi 'yan zinarin mu na yanzu. Ko? To wancan kuma sunansa ne an yi mukafa'a, mana an yi tukuici. Wannan tukuici ne. Ka kai abun 3,000, an ɗau abun sama da miliyan 3 an baka a matsayin me? A matsayin tukuici. Wannan shine irin girma da karamci na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan ya zama abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta shi. Tukuicin nan ba wai kawai da a ɗauki abin da aka ɗauka aka me baka ba, a'a tukuici hada mu'amalanta. An fahimci nufi na. Ya zo cewar daga Abi Qatada ko ga abin da ya faru da Najashi, sanannen magana ne cewar hijira ta farko an yi ta zuwa ƙasar Habasha ko? An fahimci nufi na, kafin tafiya hijira ta zuwa Madina, wanda a Habashan nan a lokacin wanda yake shugabanta su shine Najashi. An fahimci nufi na. Duka mun sani sananne ne irin yadda Najashi ya karamci ga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. An fahimci nufi na. To wasu da suka zo, wasu mutane daga mutanen Najashi, an fahimci nufi na, to da suka zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, fa qaman nabi sallallahu alaihi wasallama yakdumuhu, ma'aiki da kansa ya miƙe ya rinka hidimta musu. Fa qala lahu, sai sahabbai suka ce da shi, fa qala lahu ashabuhu, ko sai sahabbansa suka ce da shi, nakfika, ai mun isar maka, ka bale mai ya ma'aikin Allah. Fa qala, sai ya ce, innahum kanu li ashabina mukrimina, ai su sun yi karamci, sun kyautata game ga sahabbaina. Wa inni uhibbu an ukafi'ahum, ni kuma ina son in tukuicin abin da suka yi. So da haka da kanshi, so da haka tukuicin ba wai iya an ɗauki kaza an baka ba, a tukuicin hada na mu'amala kyakkyawa. In aka yi maka kyakkyawan mu'amala, to kai ma sai kai kyakkyawan mu'amala bisa tukuici. An fahimci nufi na. Bukhari ya rawaci wani hadisi cewar annahu sallallahu alaihi wasallama
ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya qabalul hadiyata, yana karɓar hadiya, yana karɓar kyauta, wanda wani yanzu in ka zo kai mai wata kyautar sai ya ga mami kamar wulakanta shi kai. An fahimci nufi na. A muƙamin yanzu wanda kake jin misali ya kai muƙami, yanzu kamar mai kuɗi ne sosai sai ka je ka ɗauki naira 10 ka ce ga kyauta. An fahimci misali na? Ya zai kalle ka? Wani zai ansa ba? Ka ce kyauta ce. To shi ko ma'aiki ya qabalul hadiyata, yana karɓar hadiya walau kanat qura'an, ko da ko me a ƙashin nan ne na ƙafa ta abin da ya shafi me dabbobi. Wannan kamar ka ce ɗan nama kenan. An fahimci nufi na. Ko da ko shi ne, kuma wa yukafi'u alaiha, yana kuma tukuci a kansa. Kai yanzu na tabbatar ko sai ya kai mai kyautar naira 10 ba lalle karba ba. Ko ballantana yanzu ka je ka samu ƙashin haƙarƙari ko na wata dabba an yanka, an fahimci nufi na, irin nama ne aka zo a gidanku ko ka zo ka ci ga kyauta ka kawo mishi. Ballantana har ya zauna baka mi tukuici. Jifan kamar da abinka. To wannan Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Kuma sai da Aisha ta fitar da wani hadisi wanda shi ma Bukhari ya rawaito wannan hadisin, a cewar annabi sallallahu alaihi wasallama kana yaqbalul hadiyata, maki sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karɓar kyauta wa yusibu alaiha, kuma ya sakamako me akan wannan me kyautar da aka yi masa. Wanda Fakhruddin Razi a cikin tafsirinsa, an fahimci nufi na inda yake fassara wa wajaraka ailan fa agana, wajen fassara menene kalmar agana take nufi, sai yake bayanin cewar agana ka bil qana'ati, Allah ya mi wadaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da qana'a, shine wadatar zuci. Fasirtu bi halin yastawi indakal hajaru wa dhahabu, sai ya zama da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kai muƙamin da zinari da dutse sawa'un ne a gurin shi. In kana ganin duwatsun nan kana ganin sun kai wata daraja da kake jin, an fahimci nufi na, daraja ce, to haka zinari yake a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. An fahimci nufi na, saboda me wadata, ƙana'a da Allah ubangiji ya hore masa. La tajidu fi qalbika siwa rabbuka, ba za a samu wani a zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam face me ubangijinsa. Ko farabbuka ganiyun anil ashiya'i, shi ko ubangiji ya wadata gabarin komai. An fahimci nufi na, ba ya da buƙatar, Allah na da buƙatar zinari, yana da buƙatar kuɗi, idan bai da su ko, to shi ya wadata da wannan. Labiha, ba shi Allah mawadaci ne da me da dukiyar ba. An fahimci nufi na. Saboda haka yawa, saboda haka ne shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wa anta bi qana'uka istaganaita anil ashiya'i. Saboda haka bisa wannan wadatar zuci, qana'a da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ma'aiki ya wadata gabarin dukkan wani abu. Dukkan wani abu ko menene ka sawo shi a ciki. Shi yasa kawai kallon ku ake yi, ko shi yasa ka ji wadatar sa ga abubuwa sai ka yi masa mummunar ɗabi'a, ko shi kuma sai maka kyakkyawa. An fahimci nufi na. Kai misali yanzu idan wani ya zo ya cakumi kwalaka, an fahimci nufi na, ya ce ya gaigaya maka magana mara daɗi, an fahimci nufi na, kuma wai a nan wai so yake ka ɗauki wani abu ka bashi. Za a samu? To amma shi sai ya ɗauka mi ya bashi, saboda da girmamawa ka akrama kallahu, da abin da kake gani na rashin ladabin ka akrama kallahu, sawa'un ne a wajen ma'aiki, baya da buƙatar ko ɗaya, ya wadata da su. Yadda ubangiji yake girmama shi, halitta ba za ta iya girmama shi kwatankwacin haka ba. An fahimci nufi na ko? So da haka ina ruwansa da me abin da za ka yi. So
wa innal gina al'ala gina an shayi, wadatuwa wacce take mafi ɗaukaka mafi girma ita ce ka wadata gabaran waɗannan dukkan abubuwa, ya zamana ka wadata da baka buƙatar su. An fahimci nufi na. To shi ko maiki sallallahu alaihi wasallama oke labihi ko ba a ce wai a'a ka tara waɗannan abubuwan bane ya zamana ka wadata. Babban wadatuwa ka wadata gabarin waɗannan abubuwan baka da buƙatar su. Wa min zalika na daga wannan annahu sallallahu alaihi wasallama cewa maiki sallallahu alaihi wasallama khuyira bainal ghina wal faqri, aka bashi zaɓi tsakanin talauci arziki da me talauci. An fahimci nufi na. Fattar al-faqru sai ya zaɓi talauci da wadata. Ka ji fa wadatacce ya ma'aiki, ba a taɓa halitta wadatacce ya ma'aiki ba, wanda Allah zai ce in zama maka da al-akhbashaini waɗannan giman duwatsun su zama zinari, ya ce a'a Allah ne ke masa kyauta ya ce zan maka kaza, ya ce a'a bari ko ya ce ni abin da nake so kawai ubangiji shine yau ka bani gobe ka hana ni, ran da ka bani in gode maka, ran da baka bani ba in koma zuwa gare ka ina mai nema ko ka ji girma da mukami wanda wani ma'aiki ba shi da irin wannan ɗabi'a. To kakka ji wai an ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana karɓar me hadiyya, wani ya tunanin a'a wannan hadiyar an karɓe ta ne da niyyar me ana da buƙatar ta. An fahimci nufi na. A'a wannan karramawa ne gare ka. Ya ma zo a cikin littafin Muwatta Imamu Malik ya kawo. An fahimci nufi na ko a cikin babi na magana akan abin da ya shafi a kitabul hajji, cewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama jassamatan laifi annahu ahada li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama himaran wahshiyan, yayi kyautar jakin daji. An fahimci nufi na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama gare shi, wa huwa bil abwa'i, lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya nufaci tafiya aikin haji yana a abwa'i aw bi waddana koko yana a waddana. To faraddahu alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bai karɓi wannan kyauta ta sa ba, sai ya mayan masa. Falamma ra'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma fi wajhi, wannan bawan Allah sahabi Jassamata yace yayin da ma'aiki ya ga yanayin yadda fuskata ta canza saboda dawo min da wannan kyautar ko kala, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yace inna lam naruddahu alayka illa anna hurumun, ma'ana cewar ba mun dawo maka da shi bane face dan mun yi harama. An fahimci nufi na yanzu da aikin haji. Wato anan mahallin shahid na cikin abin da ya shafi karatunmu a cikin daidai nan shine, wato in ka kalla kamar yadda muka ambata ne tun farko, girmamawa ce ga waɗanda suke wa ma'aiki kyauta yana mi karɓa, saboda a girmama su, sun yi abu dan soyayya dan ƙauna dan girmamawa. An fahimci nufi na. In ba an saba ai kamar mi masha Allah, shi kuma ma'aiki ba halinsa bane irin wannan mi ɗabi'ar. Saboda haka daga nan ina ga ya ishe mu fahimci irin menene karɓar kyauta na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama din ma da ake yi gare shi, sannan menene kuma abin da ya shafi babin irin yadda yake mayar da mi tukuici na shi. An fahimci nufi na. Ga sababin karɓar kyautar, an fahimci nufi na ko ga hikima ƙarƙashin abin da ya shafi karɓar kyautar, sannan ga kuma mi yadda ake azarta halitta bayan sun yi wannan mi kyautar. Ba kuma fa wai iya a mayan maka da wannan abin da yake na duniyar ba kai ma a tukuici, za a yi masa addu'a ta sa albarka ko kuma kamar yadda muka ambata, in dai ka bashi ka faranta masa to Allah zai murna da kai, zai farin ciki da kai. Shi yasa ka ji matafiya a cikin hadaran ma'aiki in suka yi salati sai su ce to hadiyatun minni ilaika ya rasulullah. Ko kai har gobe ana ba ma'aiki kyauta. Ka dai ji yanzu yadda ma'aiki ke yin mi tukuici in aka yi masa kyauta, to in kai tukuici, idan kai salati ɗaya Allah zai maka salati na 10. To yanzu in kai salati ɗaya
kace ma'aiki kyauta a gare ka, an fahimci nufi na. Shi kuma yanzu mun ji yadda ma'aiki yanzu yake ninnin kami tukuici in kai mai kyauta, to abin da zai baka yafi salatin can da za a yi maka guda 10, an fahimci nufi na. Shi yasa to he ka ce to hadiya gare ka. Shi yasa su wasu ma a matafiyar su sai suke ganin duk wani alkhairin da suka yi wannan hadiya ne ga hadaran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba wai salati kawai ba. Duk wani alkhairan da suka gabata sun bayar da shi hadiya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan wallahi kamar wata dabara ce ma mutum yi. Akramakallahu domin tabbas abin da zaka samu a aikinka domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sakamakon da yake bayarwa ba za ka ce yadda za a ce din bari, amma dai za a ce abin da za a ci ko, domin shi tsagwarar rahamaci, tsagwarar rahamaci, shi kawai rahamaci, an fahimci nufi na. Kawai rahamaci shi ko ubangiji fa sai masha Allah ana canza wata sifar sai ka ji an shiga kuma sifar da za a danka ka, a danke ka, sai a je a shigar da kai inda yake za ka sha mi sakamako. Allah ubangiji ya bamu da kusanci da wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. A karatunmu kuma ina jin da ya gabata na dan manta afuwa, da muka zo muna magana akan cewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wata rana ya fito ga sahabbansa mutawakkian ala asan, ma'ana yana mai dogara sanda ko yana mai rike da sanda. Ina jin da nike saurara daga gare ka sai nike jin a rakodin ɗin karatun da aka yi kamar mun ce yar sanda, wanda kalmar sai ta zama ya da muka faɗa kamar tasgiri ne, kuma sandar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama girma gare ta, an fahimci nufi na. Wannan kalmar da muka faɗa ba ta nufin gaskiya tasgiranta, an fahimci nufi na, ko kaskanta wannan abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya riƙe, face dai kawai yala Allah kalmar ta zo daidai, an fahimci nufi na. Kuma sai na nemi ma in bincika me ya yanayin tsawon sandar ma'aiki da yake riƙewa take ne, an fahimci nufi na. To abinda dai bincike ya tabbatar shine babu wani nasi wanda yake tsayayye da ya ba da tsawo na abin da ya shafi sandar da ma'aiki yake mai riƙewa, amma bisa al'ada ta abin da ya shafi larabawa shine aka riƙe sandan ne in ma ta zama daidai tsawon mutum, an fahimci nufi na, ko in ma ta zama mi irin ƙasa, an fahimci nufi na. To shi ku a janabin tsawo na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ko halitta da ta rayu da shi ta kasa tantance a yanayin tsawon sa yake, saboda shi caccanzawa yake, an fahimci nufi na. In ya shiga cikin dogayi ko to labar da ya fi su me tsayi, idan ya shiga cikin waɗanda ba su da tsawo to kuma ba zai zama a cikin su me wani, an fahimci nufi na, ko saboda haka kaga tsawon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ga yadda yake. To shi abin duk da ma'aiki ke aiki da shi yana tafiya ne daidai da, an fahimci nufi na, yadda halitta in ta kalla ba ta isa ta kushe ba. Ma'ana abin da nake nufi anan shine, da za ka kawo muƙaddara ka kawo hula wacce za a ce ma'ana yanzu ni ta yi yawa a kaina, an fahimci nufi na, ba ta kai kamar in ce yanayin yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai saba, to shi yana sawa za ta yi masa mi daidai, an fahimci nufi na, ko za ta yi masa cibni. In wacce ta yi kaɗan ce ka kawo, an fahimci nufi na, to da ya sa ita ma za ta yi mi za ta yi cib, an fahimci nufi na. To haka ko da sandar ce aka ɗauko aka riƙi, ko to kaka kaddara ai kamar yanzu bata kai tsawo ba, za ta tafi ne daidai da yadda ake santa, an gane ai. Yawwa Allah ubangiji ya ƙara mana ƙaunarsa, ya ƙara mana kusanci da shi, ya lamunce mana babban rabo cikin kwaikwaya irin waɗannan ɗabi'u nasa, iya gwargwadon yadda Allah yake da buƙatar mu kwaikwaya. Allah ubangiji ya sa wannan zama namu ya zama samun tagomashin ƙarin kusanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ina ga sai mu tsaya iyanan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.